so taho zarani na ki ne, zo masoyi ne ta kace. Sauti daga arewablog.com. Yau na zo miki ne na farin zance, farar ɗiya Zahra Uba kalamai na da bacin kauna, babban labari. Yau na zo maka ne da farin zance, ni farar ɗiya Zahra ka ji kalamai na da farin zance, babban labari. Tafiya ta tigo shi don kona yau kamo, na samu diyar kirki alkhairi na samu. Allah ne ya haɗa mu turko na yi kamo, inda na yi duban fuskarta sai na yi sururi. Yau na zo maka ne da farin zance, ni farar ɗiya Zahra Uba kalamai na da batun kauna, babban labari. kai ne fa muradi na don kuwa kai ne zaɓi, ka zama tauraro mai haske da kallon kwiɓi, ga fulawar ƙauna sa hannuna ka karɓe, kai na rike kullum a cikin raina ba na inkari. Sai yanzu na gane soyayya ta yi alfano, dama an ce so na rike zuci sannu sannu, zata na cikin kogin so kirge na hannu, so shi ne asalin duka mai motsi ciki na zuba jari. Yau na zo maka ne da farin zance, ni farar ɗiya Zahra ka ji kalamai na da farin zance, babban labari. Yau na zo miki ne da farin zance, farar ɗiya Zahra Uba kalamai na da batun kauna, babban labari. Na samu masoyi na gaskiya mai share min kukana, addu'ar da nake masa tare uba a gurin 'ya'yana, na fi so ko yaushe idan na waigo in gan shi a dama na, ranar da muka yi aure na san tafiya ta yi kwari. Daga rai baya rasa buri nawa akan soyayya ne, samun Zahra matsayin mata a garin alkhairi ne, dukkan kunci zai yaye kan tafi komai la'ani ne. Yau zan aure ɗiya mai sunan 'yar annabi nuran nura.